magana da Hausa? Yawwa. Saboda mutane na gida da ba sa jin turanci su ji. Mu 'yan Zamfara mun ƙaunaci Baba Buhari. Ni a social media ka sani samun aka yi ma next level. Sunana next level a social media. Ko jiya wani ya zage ni ya ce je in yi magana da Buhari da nake supporting. Baba, mun zaɓe ka. Baba, mun so ka. Baba, mun ƙaunace ka. Baba, today I'm crying because my brother yana nana kidnappers and they are demanding from us 200 million. Yau satin shi ɗaya. Kwanan shi bakwai exactly yau. Baba, why? Me muka yi maka baba? Me muka yi maka soyayyar da muka yi maka ita ce laifi? Supporting ɗinka da muke yi shine laifi baba? Me muka yi maka? Where have we gone wrong? Zamfara Nijar ce? Ba Najeriya ba ce? Amma mun ji akan wani mutum ɗaya da aka kashe ka fito. Mu duk rana muna binne mutum daga 20 zuwa 30 zuwa 40. Kowace rana aka tashi. Mazaje ba sa iya bacci a cikin gidansu. Mata za a zo a ɗauke su. Ana musu fyaɗe. Baba ko ba ka da iyaye baba. Kana da mata, kana da 'ya'ya baba. Yau idan 'ya'yanka ake yi haka baba me za ka yi? Baba yau in 'ya'yanka ne mu ya za ka yi baba? Baba kar ka manta. Duk da bala'in da muke ciki baba mun fito mun zaɓe ka ga dajika. Baba mun maka campaign. Baba ka ci zaɓe. Amma baba ko so ɗaya baka fito ka ci Allah ya ji kan rai ɗaya da aka kashe a Zamfara ba baba. Baka fito so ɗaya ka jajanta ma mutanen Zamfara ba baba. Baba, I'm very, very angry. Baba, I love you to the moon and back. But I'm ready to say it the way it is. Baba, you have failed us. Baba, I'm disappointed. Baba, I regret fighting for you.